ango ne suke shigowa a daidai wannan lokaci. Boy special idan kuka duba za ku ga abokan angon kowa ya shigo tare da zaburi yayin da sauran mata da suke rikiya wa wannan angon. Jama'a ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mai gabatar muku da wannan ango tare da wannan amarya. Idan kuka duba da kyau za ku ga amarya sai faman smiling take kamar Sama'ila. Ango kuma ya sha wanka ya ɗauko bai yasa a hannun shiga agogo mai kirar Versace. Idan kuka duba na kasa fahimta cewa wane ne ya fi wani zumuɗi a wannan rana na wannan aure na amarya da ango. Ina mai gabatar muku da shahararren mawaƙin nan wanda kuka saba ji, kuka ji shi, wasu da yawa sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. Ya samu daman halartar wannan biki. A wannan ba kowa ba ne face shahararren mawaƙin nan wanda ku yayi yau yayi gobe kuma yake shirin ganin jibi. Ba kowa ba ne face Prince Sone Zazzau. Prince Sone Zazzau na sai da cikin wannan gida. Zan gabatar muku da shi yayin da ya zo da tsaraba da zai baje kolin shi wa amarya da wannan ango. Jama'a kamar yadda ne muku albishir da shahararren mawaƙin nan wanda ya saba yi gidan biki, gidan suna, wajen birthday party, wanda ba kowa bane face Prince Sone Zango gashi ya zo wannan waje. Ban san da mene ya zo tsaraba zai baje ma wato amarya da angon nan a daidai wannan lokaci ba. Da haka zan buɗe abin magana zuwa wajen shi, yayin da na tabbatar ba zai zo haka kawai ya koma ba. Na tabbatar yana da abin faɗi wa wannan amarya da ango. Jama'a da Allah ina sa ku ƙara tafa ma Prince Sone Zazzau. Ina mata, wannan wakar mata ne. Sone Zango na zo da salo, wannan ga kiɗan mata ne. Wannan ladar aure ne, an yi auren soyayya. Sone Zango ya zo da salo, kiɗan ga kiɗan mata ne. Wannan ladar aure ne, an yi auren soyayya. Sakalla yau ya yarda an dauro aure na ku. Sone Zango ya zo auren ku a yau kun ko sa'a. Shigina manyan mata ku fito ga mai wakar ku. Sone Zango ya zo auren ku a yau kun ko sa'a. Masu gasar lekin nerori ku fito kar da a baro ku. Sone Zango ya zo auren ku a yau kun ko sa'a. Sai ku yi kasa ku yi sama mata, wannan wakar aure ne. Sone Zango ya zo da salo, kiɗan ga kiɗan mata ne. Wannan ladar aure ne, an yi auren soyayya. Sama girgiza ku yi tarawa mata a bikin wakar aure. Sama juya juya ke yarinya don kar da ki sassare. Sone Zango ne mai waka, ai Allah ya kare. Na zo da salo na mata, wakar aure ku more. Ango da amarya zan wake ku yi aure ku tare. Wannan wakar ta ware ne, a ciki bana kore. Yidiri yidiri yau ga ango da amarya yar lalli. In dai haka yau aure malam ango sai ya kyalli. Kai ne ango na amarya, ga amarya yar lalli. Ranar aure ba a faɗa mata ku yi kudiri aure. Sone Zango ya zo da salo, kiɗan ga kiɗan mata ne. Wannan ladar aure ne, an yi auren soyayya. Mata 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 mata, lokacin ku ne, zamanin ku ne. Lokacin ka in yo zo sai ka haska. Sone Zango ne dan zazzaune ba dan sa'in sauka. Zamanin ku ne. Sone Zango ya zo da salo, kiɗan ga kiɗan mata ne. Wannan ladar aure ne, an yi auren soyayya. Mata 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 sama haka. Sone Zango, Sone Zango, haka kuyi haka mata, wannan wakar mata ne. Sone Zango, Sone Zango, Sone Zango, wannan wakar mata ne. Sama mata, Sone Zango, sama mata, Sone Zango, haka mata. Sone Zango, Sone Zango, amarya, ina Zango, ina so amarya, kyakkyawan amarya, kyakkyawan ɗabi'a, ta kwanki daidai, ta kadai sarauniya, kyakkyawan mushirya, da hancin ki dogo, da angonki ya taho, shi ma ya ci kwalliya, aure mai asali, angon amarya lalle jaruman maza. Sone Zango ya zo da salo, kiɗan ga kiɗan mata ne. Wannan ladar aure ne, an yi auren soyayya. Iyayen ango na murna an yi auren yan mowa, iyayen maza na murna an yi auren yan mowa,
iyaye mata sun murna an yo auren yan mowa, antis dan ango sun murna an yo auren yan mowa, kannan ango ma sun murna an yo auren yan mowa, yan uwan ango ma sun murna an yo auren yan mowa. Iyaye na murya ku taso da murna, iyaye maza ma murna aure suke, iyaye mata ma murna aure suke, ga yayye mata ma murna aure suke, da yayye maza ma murna aure suke, da kanne na murya murna aure suke, ga yaya na murya murna aure suke, ga yan uwa na murya murna aure suke. An goyo da amarya ina murnar aure, Allah ya bada ciki da goyo amarya. Mata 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 lumbo lumbo yarinya lumbo lumbo do sara lumbo lumbo haka indo hawa indo sara indo indo yarinya menene nan auren sunna ne kun so ne zango ango da amarya yar lalle kun ga soyayya ta dadi zamani ne lokaci ne So ne zango ya zo da salo kiɗan ga kiɗan mata ne, wannan ladar aure ne an yi auren soyayya. Wannan waka ce ta daya daga bakin naku Prince ne zango, nambar mawakin naku 08035609237 ko ku kira namban waya kamar haka 08165847638.